Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta zargi ƙasar Amurka da aikata laifuffukan yaƙi. Haka zalika, Amurka ta ƙaddamar da sabbin har-hare kan ƙasar Iran. An jiyo ƙarar fashe-fashe a wurare guda 5 a cikin ƙasar Iran. Haka zalika, Iran ta umarci dakarun Houthis da su kasance cikin shiri domin rufe mashigan nan ta ruwan Maliya. Hezbollah ta musanta zargin safarar makamai zuwa ƙasar Lebanon. Masu saurare ku gyara zama domin jin waɗannan rahotannin labarai da muke tafa da su, domin jin abubuwan da suke wakana gabas ta tsakiyan. Iran ta zargi Amurka da aikata laifukan yaƙi. Iran ta zargi Amurka da aikata laifukan yaƙi tana mai cewa matakin da Amurka ta ɗauka na sake ƙaƙaba takunkumi kan Iran ya saba wa yarjejeniyar da ƙasashen biyu suka cimma. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar, ta ce Amurka ta kai hare-hare kan wasu cibiyoyin fararen hula da na gwamnati a Iran da suka hada da cibiyar jinya ta runduna ta 388 a Bampur da ke Iran Shah, rumbun ajiyar alkama na Hobizai da kuma hasumiyar sa ido ta sojojin ruwa a Chabahar. Iran ta bayyana waɗannan hare-hare a matsayin laifukan yaƙi. Ma'aikatar ta kuma yi zargin cewa wannan ne karo na uku cikin shekara guda da Amurka ke kai wa Iran hari a daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu. A sanarwar Iran ta buƙaci ƙasashen yankin da kada su bari a yi amfani da ƙasashensu ko sararin samaniyarsu ko ruwansu wajen kaiwa ƙasar Iran ɗin hari. Iran ta ce tana son ci gaba da haɗa kai da ƙasashen yankin ba tare da sa hannun ko katsalandan daga Amurka ba. Shugaban kwamitin harkokin cikin gida na Majalisar Dokokin Iran, Mohammad Saleh Jakor, ya gargaɗi ƙasashen yankin tekun fasha da su guji baiwa dakarun Amurka damar amfani da yankunansu da gaɓar tekunsu. Iran ta buƙaci dakarun Houthis su kasance cikin shiri na rufe hanyar jigilar mai ta tekun Maliya. Iran ta buƙaci mayakan Houthi na Yemen su kasance cikin shiri domin toshe hanyoyin jigilar man fetur ta tekun Maliya idan Amurka ta kai hari kan cibiyoyin samar da wutar lantarki na Iran. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa majiyoyi 3 sun bayyana cewa shugabannin Iran sun tattauna kan wannan batun, kuma an isar da saƙon ga ƙungiyoyin Houthis wadda ke da alaƙa da Tehran. Majiyoyin sun ce Houthis ne kawai suka samu wannan saƙo a kwanakin baya, sai dai Reuters ta ce majiyoyi ba su fayyace yadda aka isar da saƙon ba, ko kuma hakan na zuwa ne bayan barazanar da shugaba Amurka Trump ya yi ranar Talata na kai hari kan cibiyoyin wutar lantarki na Iran. Har zuwa lokacin wallafa rahoton, ma'aikatar harkokin wajen Iran da kuma kakakin Houthi ba su mayar da martani kan buƙatar Reuters ta neman bayani ba. Haka zalika, kamar yadda rahoto yake bayyana cewa Hezbollah ta musanta zargin safarar makamai zuwa Lebanon. Siriya ta ce ta kama wasu makamai da ta zargi an yi niyyar aikawa ga Hezbollah. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta musanta zargin da hukumomin Siriya suka yi cewa tana da kuma makamai masu linzami daga Siriya zuwa Lebanon. A cikin wata sanarwa da ofishin yada labarai na ƙungiyar ya fitar, Hezbollah ta bayyana zarge-zargen a matsayin ƙage marasa tushe. Ƙungiyar ta ce manufar yada irin waɗannan zarge-zarge ita ce ɓata mata suna da kuma yiwa abin da ta kira shirin Amurka da Yahudawa a yankin. Hukumomin Siriya dai sun ce sun daƙile wani yunkurin shigar da wasu makamai masu linzami da iyakar ƙasar da Iraki. Kamfanin dillancin labarai na gwamnatin Siriya Sana ya ambato wata majiya daga ma'aikatar harkokin cikin gidan ƙasar na cewa binciken ya nuna an yi niyyar kai waɗannan makaman ne ga ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon. Shugaban Amurka Donald Trump dai ya bayyana a watan Yuni cewa ya tattauna da shugaban Siriya Ahmed al-Shara kan hanyoyin da za a bi wajen daƙile ayyukan Hezbollah.
Haka zalika, kamar yadda batu ke bayyana, Amurka ta ƙaddamar da sabbin hare-hare kan ƙasar Iran. Sojojin Amurka sun ƙaddamar da sabon jerin hare-hare kan Iran a daren Alhamis, wanda shine dare na 5 a jere kenan da ake hare-hare tun bayan fara rikicin tsakanin ƙasashen biyu. Rundunar sojin Amurka da ke kula da yankin gabas ta tsakiya CENTCOM ta sanar da wani saƙo ta wallafawa a shafinta na X cewa hare-haren sun fara ne da misalin ƙarfe 6 na yamma agogon GMT. Rundunar ta ce manufar hare-haren ita ce ƙara raunana ƙarfin sojin ƙasar Iran. Ba ta yi wani ƙarin bayani kan wuraren da aka kai harin ba ko irin ɓarnar da aka yi ba. Sai dai sanarwar na zuwa ne bayan kamfanin dillancin labaran Iran sun ba da rahoton harin makamai masu linzami a birnin Bandar Abbas da kuma kusa da tsibirin Kesh na Qeshem da ke kusa da mashigar Hormuz. Rahotanni na cewa akwai ma'ajiyar makamai masu tarwatsewa na jiragen ruwa da nakiyoyi da kuma sauran makamai. Sabbin hararen na zuwa ne a daidai lokacin da rikici ke ci gaba da kamari, inda ɓangarorin biyu ke ci gaba da musayar yawu, lamarin da yake ƙara tayar da hankalin ƙasashen duniya kan yiwuwar rikicin ya bazu zuwa sauran yankunan gabas ta tsakiya. An jiyo ƙarar fashe-fashe a wurare guda 5 a Iran. Kafofin yada labaran Iran sun rawaito cewa an jiyo ƙarar fashe-fashe a biranen Ahvaz da kuma Bandar Abbas da kuma Bushehr da kuma tsibirin Qeshem, yayin da rikicin da ke tsakaninsu da Amurka ke ci gaba da kamari. Mataimakin gwamnan jihar Khuzestan mai kula da harkokin tsaro da tabbatar da doka, Baliyullah Hayati, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na ILNA ELNA cewa an kai harin a yankunan da ke wajen birnin. Har yanzu hukumomin Iran ba su bayyana cikakken bayani kan girman hare-haren ko asarar da aka yi ba. Lamarin na zuwa ne bayan da rundunar sojin Amurka CENTCOM ta sanar da cewa ta ƙaddamar da sabbin jerin hare-hare kan ƙasar Jamhuriyar Musuluncin ta Iran, wanda babu shakka wannan hare-hare da suka hari ne wanda su ma ƙasar Iran ɗin ke yin ramuwar gayya. To masu saurari, ƙarshen rahotannin labaran kenan, ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Mun gode.